kullum na kwanta sai na yi mafarki da kai. Kana cikin daji, kana ta fafatawa da abokan adawa. Ashe da gaske ne ka tafi soji? Ai mafarkinki ya zama gaskiya. Audu ne. Audu na dawo. Ki bi su. Na taka toyi da kafan nan iri kala-kala iri daban-daban. Dama akwai irin waɗannan tsula-tsulan in mata haka a garin nan. Tsaleliya ce ga ta nan akwai su. Ashe zan sake ganin ka? Ba zan taɓa daina son ki ba. Har sai kin fahimci soyayya da nake miki ta gaskiya ce. Samanja